hajiya. Hajiya kwana biyu ni na ga bana ganin ki hajiya. Ni na dauka ma ba ta kasan ne. Wallahi ina nan. Ashe kin dawo hajiya. Allah ya taimake shi hajiya. Hajiya abubuwan ne sai a hankali wallahi. Tashi mana zo. To. Dama. Akwai wani aiki da za ka yi. To. Ina so. A cikin matarka. Matata? Ita. Wannan dai da dai wani abin ne saki kuma ai sai a hankali wallahi saki. Ka sake ta kuma ka aure. In saki matar ta aure ki. Kuma ba kara kika yi ba kuwa anya. Nawa ne kuma? Sakin ta za ka yi kuma ka ci arziki. In saki mata ta aure ki. Allah ya yarda. Ai ya zama dole ma in sake ta. Ita din banza. Wannan kudin ta ci aje aka yi. Ina jin duk maganar da kuka yi ina nan ina ji. Ni za ka saka kake so da kama kuɗi. Mutuwa aka yi na ga miki sai raka uku da aje aka yi kudin ne. Ni din ladan noma aka baka.